sai abin ya sha musu kai. Kai sai abin ya sha musu kai. Ya sha musu kai. Kuduwa ya sha musu kai. Su dodo kai rikice wa yi wala. To da bai da ba da kashi da fara. Kowa ce da ja da gwamnatin PDP. To ai ka sai yake wanwar. Waje zuwa halikin mawaki. Dan su bulbulin mawakan Hausa. Alhaji Kabiru Binnin Magaji. Mai girma wani rabu. Ta sha gaban sai dai su baka da Allah. Komai za ka yi sai dai su bi ka baya. Na gamshin gusau. Alhaji da ke dauda lawan dare. Ka zo ka yi sanda sako Alhaji Bandar Haidar Kaura. Babban masoyi ga gamshin gusau. Alhaji Kabiru Binnin Magaji. Na yi kira Aliyu Bilbil. Zaki an buga an buga. Ya bude zuwa. 070-3490-5101. Kuna tare da Kabiru Muhammad Birnin Magaji a cikin waka mai taken yaro bai san mutuwar mage ba ido ya kallo. Daukar nauyin wakar Honorable Bandar Haidar Kaura. Ai sauraro lafiya. Sai ya abin ya sha basu kai. Dan fara bori ya kashe boka yau ga dodo ya yi zugun. Kau da lawan dare ne ko kotun Haidar Bandar Sanda Uba. Sai abin ya sha musu kai. Zan fara bori ya kashe boka yau ga dodo ya yi zugun. Dole lawan dare ne har kotun Bandar Haidar Sanda Uba. Sai abin ya sha musu kai. Zan fara bori ya kashe boka yau ga dodo ya yi zugun. Dole lawan dare ne har kotun Bandar Haidar Sanda Uba. Da suna Aliko Asamadu sarkin da muke yi wa ladabi. Wanda ya ba mu basirar wakar Hausa musa da wuyin adabi. Kazalika ya mini baiwa Allah don haka ne samu lakabi. Da birbir magaji ake ce don haka ne kowa ka gaya. Sai abin ya sha musu kai. Zan fara bori ya kashe boka yau ga dodo ya yi zugun. Dole lawan dare ne har kotun Bandar Haidar Sanda Uba. Salatin dahe na Abdullah Jalla kalinkawa bashari. Muhammadu daga Aminatu baban Fadima zai yi wa shiri. Baban Alkasim goyo ga Halimatu don kada san zikiri. Allah ne gaudar ka take yi Ahmadu mai tarin mabiya. Sai abin ya sha musu kai. Zan fara bori ya kashe boka yau ga dodo ya yi zugun. Dole lawan dare ne har kotun Bandar Haidar Sanda Uba. Ga da lawal yau ya zo gwamnati na can ta rikice. Gamji mai Allah da
tashi saya. Sun yi abin ya sha musu kai, zamfara buri ya kashe boka yau ga dodo ya yi zugum. Dole lawan dare ne har kotun mandira haidar sanda uba. Sai na gaida da kira zaki sarkin alhazai da kusau. Ta kuma kabir lawan daraja ga makaji matashi masu kusau. Abdullah an ka isha ga dan maliki yaran gamje kusau. Malam albumti ga kasu makaura dan mai nuna riya. Sun yi abin ya sha musu kai, zamfara buri ya kashe boka yau ga dodo ya yi zugum. Dole lawan dare ne har kotun mandira haidar sanda uba. Sai ya abin ya sha basu kai. Tabbara bori ya kashe boka